da aka samu daga Anas Allah ya ƙara masa yarda. Wannan hadisi na Anas, abinda hadisin yake cewa wani mutum ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan mutum ya zo sai ce ya rasulallahi mata sa'atun, ya ce ya manzan Allah yaushe ne alkiyama za ta zo. Abinda ya tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ƙala sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma a adatta, me ka tattala akan alkiyama yaushe za ta zo, me ka tattala lissa'ati ga alkiyama da kake tambayeta. Ƙala sai mutumin na ya ce hubbullahi wa rasuli, san Allah da manzansa shine na tattala. Wannan shine ansar da ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Sai manzan Allah ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, to lalle kai din nan kana tare da wanda kake so. Wannan yana nuna mana dukkan wanda kake son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to zai yi tarayya da shi. Ya ce fa innaka ma'a man ahbabta, lalle kai kana tare da wanda kake so. Wannan shine ansar da manzan Allah ya ba shi har yau da ya ce san Allah da manzansa. Ƙala sai Anasu marwayacin hadisin da aka samu gare shi ya ce fama farhana ba'dal islami farhan ashaddu min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce tun da nake ban taɓa yin farin ciki a musulunci ba mafi tsananin farin ciki irin faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da manzan Allah ya ce fa innaka ma'a man ahbabta. Wato tun da izo musulunci bai taɓa yin farin ciki mai tsanani irin farin cikin faɗar manzan Allah da ya gaya wa wannan mutum da yake ce bashi, da ya zo ya tambaye shi ya ce mata sa'atu, yaushe ne alkiyama. Manzan Allah ya ce mi ka tattala ga alkiyama, ya ce san Allah da san manzan Allah. To Anas ya ce wallahi shi ma'ana bai taɓa farhana ba da islam a farhan ashaddu min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ban taɓa yin farin ciki a musulunci mafi tsanani ba irin faɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam fa innaka ma aman ahbabta, lalle kai kana tare da wanda kake so. Qala Anas ya ce fa ana ahabbullahi wa rasuli, to ni ina son Allah da manzansa. Ahabbullahi wa rasula, ina son Allah da manzansa. Wa ababakarin, ina son sayyidina abubakar. Wa umara, ina son sayyidina umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da su. Wa arju an akuna, ina fata, in ji Anas, na kasance ma'ahum tare da su. Yana fatan ya kasance tare da su. Kaga nan ya ce wa ababakar da umar, kaga guda biyu. Bai ce ina fatan an akuna ma'ahuma ba, yi masu tasniya. To kaga nan ma'ahum yana fatan ya kasance tare da su kenan, da manzan Allah da sayyidina abubakar da umar. Mafahimci jami'in ba biyu ba, larabci yana da biyu, shine ake ce ma tasniya. To yana fatan ya kasance tare da manzan Allah da sayyidina abubakar da umar, ko da ko ya ce ko da ban yi kwatankwacin aikin da ya kai irin nasu ba. Don haka shi so na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka tattale shi, ya ce san Allah da manzan Allah ne shi ne ya tattala. San Allah da manzan Allah, in dai kana son Allah kana son manzan Allah, to kana tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin za ka bi manzan Allah ne cikin duk abin da yake umurtaka. Son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya kai shi daɗi irin yau manzan Allah ya ce kana tare da shi a ranar alkiyama. Manzan Allah ya faɗa mana matakai na san shi. San manzan Allah ya bambanta da kowane irin so da za ka yi ma wani abin halitta ko wani abu da kake sha'awa, kake so na ci ko na sha ko na sawa ko na ɗaurawa ko na wurin maskan, wato zama.
ba za ka yi masu irin san da za ka yi manzan Allah ba, kai ko da iyayenka ba za ka yi masu irin san da za ka yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ko uwa da uba babu wanda ya kai su matsayi a duk duniya in ban da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka san manzan Allah so ne na imani. Yanzu ƙungiyoyi, masu ƙungiyoyi na addini da ƙungiyoyi da ɗariku da kinginsu, ba ka da wanda za ka je da awa cewa bai san manzan Allah, babu. Sai dai kowannensu ya taho da fahimtar da za ta saba ma wancan, amma kowannensu yana ijtihadin ya dace ne cikin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Imma ijtihadin da yake kokari cikin san manzan Allah ya kuskure ba daidai bane ba, in kuma ya sami gyara daga nassin Qur'ani da hadisan manzan Allah, to wajibi ne kuma ya gyara. Duk mutumin da ya zan a zuciyansa, a bakin shi yana da wani naƙasu na san manzan Allah, to tabbas wannan mutum imaninsa korare ne, babu shi. Domin shi san manzan Allah yana daga cikin imani ne. San manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ina ƙaunar manzan Allah, ina son manzan Allah. Duk al'umman musulmai ni ne imani suna son manzan Allah, amma sai dai kowane fahimta shi da ta saba mata fahimtar wancan. Amma mu gaugawan kafirtar da al'umma da jefa masu cewar ba su son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda da ƙungiya ce da ɗariƙa ko ɗariƙo, dukkaninsu abinda suke karantawa abu ɗaya ne, ƙur'ani, tafsirin, hadisan, fiƙihun suke karantawa. To amma babban al'amarin abinda za mu lura da shi ana, wallahi malam, mu aje ra'ayi, mu aje duk wata fahimta, mu tsaya ma ƙur'anin nan da hadisan manzan Allah. Duk girman malaminka da kake so a mazhabarka ya saba ma ƙur'anin hadisi, to ba shi uzuri, kai da ka fahimci ya saba ma ƙur'anin, ko a'a lalle shi da karan kansa ka fahimci ya saba wannan, to tsaya ma ƙur'anin ka da hadisinka. Kar kai suka ga malamin can ko mazhabar can, ka kyale shi akan kuskuren da yayi, ka kuma nema mashi rahama, domin su ma suna son Allah ne, suna son suna son manzon Allah. Kuma kashi 90 da wani abu cikin rubuce-rubucen da suka yi sun dace, domin bai yiwa su dace duka gaba ɗaya abinda suka yi ya zan duka daidai ne, sai an samu kuskure, tunda ba ƙur'ani ba ne ba kuma su aka saukan mu da ƙur'anin ba, fahimta ce suke bi, wato ilimi ne suke bi, a cikin ilimin suke ƙoƙarin su hidda wani ijtihadi na fahimta.